Azumi wani nau'i ne mai girman gaske domin yana ɗaya daga cikin rukunan imani wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta shi ga bayinsa musulmai. A duk shekarar musulunci ana yin azumin Tasu'A da Ashura a watan Muharram na watannin musulunci. Ana yin azumin ne 9 da kuma 10 ga watan. Ga wanda bai samu ikon yin 9 ga wata ba zai iya yin 10 ga watan na Muharram. Falalar azumin Tasu'A da Ashura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan Allah ya raya ni zuwa shekara mai zuwa, zan azumci ranar 9 ga wata. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa, yin azumin ranar Ashura zai kankare wa mutum zunubansa na shekarar da ta gabace shi. A wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala ya faɗa a cikin wani hadisinsa ƙudsi, dukkan ayyukan ɗan adam nasa ne, face azumi wannan nawa ne, ni nake sakayya da shi. Wanda babu shakka azumin ranakun Tasu'A da Ashura suna cikinsa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi azumi a wata rana saboda Allah, Allah zai nisanta fuskarsa daga wuta tsawon shekaru 70. Ga abin da muka ji ta bakin wata malama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wata mai alfarma ne wanda ake yin azumi a ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama umartar al'ummansa domin su yi azumi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Yahudawa suna yin wannan azumin su ma ranar 10 ga watan, sai ya ce su wani shekaran idan Allah ya kai mu za mu yi 9 da 10 domin su bambanta da yanayin da Yahudawa suke yin sa. Wannan azumi duk wanda ya samu ikon yin sa ya yi guda biyu, wanda kuma bai samu ikonsa ba ya yi rana na 10 ga wata. Idan baka samu 9 ba, 9 da 10 ba, ka yi 10 ga wata. Falalarsa shi ne kuwa duk wanda ya yi sa Allah zai kankare masa zunubansa na shekara guda. Saboda haka kin ga ko wannan azumi ya kamata dukkanin al'ummar musulmi duk wani shekara idan ya gabato mu dinga yin sa da mu da 'ya'yanmu baki ɗaya, mu ɗora 'ya'yanmu akan yin wannan azumi. Duba da abin da muka ji ya 'yan uwa musulmai, ina mai tunatar da mu da mu ɗauki ranakun Tasu'A da Ashura da matuƙar muhimmanci. Mu yi ƙoƙari wajen yin ibada a waɗannan ranaku masu daraja ta hanyar yin azumi da addu'o'i da bayar da sadaka da sauran ayyukan alkhairi. Ya Allah ka ba mu ikon azumtar waɗannan kwanaki na Tasu'A da Ashura masu albarka a gare mu. Kar ku manta kuna kasancewa da mu a duk shafukan da kuke da su. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.